Continue. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu wanda kuke biye da mu a koda yaushe. A yau ne za ku gan mu da wato shahararrun ƴan wasa misali na bangaren Kudu wanda zamu dan tattauna da su a wannan guri. A farko akwai ni Musbahu Kano YouTube da kuma wato Nura Secretary wato wanda mai channel din Dambay Traditional ga kuma Salisu Mazaje Trado wanda zamu tattauna da su a wannan lokaci wato akan ci gaban da Kudu ta samu da kuma wanda take kan samu a wannan lokaci. Da farko a wannan fili za ku gani da Adamu Bagon Dage da kuma Yaro Shaban na bangaren Kudu da Shagon Kosilaye wanda zamu tattauna da su a wannan lokaci. Kafin mu shiga cikin tattaunawar a gurguje, Shagon Kosilaye akwai wani bawan Allah wanda yace a bawa Kudawa wannan gidauniya da aka sa muku wacce ta kasa ga baki ɗaya wanda duk wani ba kude wanda ba a dauke masa ba in dai yana kallon dan ba kuma yana son Kudu. Akwai wani bawan Allah mai suna Siraja Kudi. Wato Siraja Kudi yace a ba ku naira 4000 a sa a cikin wannan gidauniya wacce ake sawa shi ma ga nasa sako. Amma bayan wannan kafin mu ce komai me za ku fara cewa mutanen duniya gabaki daya da kuma shi wannan bawan Allah shi ma da ya fara yo gaba da nasa banda wanda aka yi muku a baya wacce godiya za ku yi bayan Allah. Assalamu alaikum. Fatan alkhairi to gaskiya ba abin da zamu ce gaskiya muna mutakar godiya tun daga da ake ba mu goyon baya zuwa yanzu gaskiya muna mutakar godiya musamman ma irin wannan taimakon da Kudawa na kasa baki ne suka mana gaskiya ba karamin farin ciki muka ji ba kuma sun kara mana karfi da wannan addu'a da suke mana da kuma wannan taimako da suka mana gaskiya ba karamin karfi suka kara mana ba akan wannan taimakon har ga Allah dan shi ya kara jawa muka kara dagewa muka tabbatar cewa suna sanar da mu dama suna so mu ga mu ma za mu yi ne sannan su kara mana karfi to gaskiya mun ji dadi muna musu godiya muna kara musu godiya gaskiya muna mutukar farin ciki kuma in Allah da a koda yaushe za mu ci gaba da faranta musu su ma kamar yanda suke faranta mana yanda suke faranta mana kuma suke da niyyar za su ci gaba da faranta mana mu ma muna nan muna kan hanyar ba za mu janye ba yanzu ma muna fara faranta musu da iko to masu kallon mu kun ji kamar yadda da farko mun ji bakin wato Sha'aban wanda shi ma ya yi godiya da bayan Allah musamman su Kudawa nasu na ƙasa wanda suka zo suka taimaka musu a wannan lokaci. Adamu me za ka ce kafin mu je kan Shagon Kosilaye? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malige ina miƙa sallama ta ga duk wani bakude da ke ƙasa da baki ɗaya. Sannan muna ƙara godiya 100% a bisa taimakon da ake mana saboda gaskiya wannan taimako da ƙasa ta yi mana gabaki ɗaya mun ji daɗin sa yana ɗaya daga abin da ya sa mu kai tunanin to ya kamata tun da duniya na kallo kuma tana bibiyan mu mu ma mu tsaya ne musu abin da ya dace kuma haka nan daraja Annabi za mu ci gaba da yi daɗi da ba daɗi Allah su yaye koda nan gaba in dai Adam ban gasa ne daraja Annabi akan ni koda sun daina zuwa buta ko su zo na ƙarshe sakamakon dama abubuwan da ake samu rashin taimakon ne na kai da kai mu muna tsaya ne iya bakin gwargwado to amma wasu Kudawan namu da ke gari gabaki daya ba sa tsayawa su tsaya su ga meye matsalar mu ko me yake damunmu amma muddin za a ci gaba da wannan abu daraja Annabi mu ma za mu tsaya mu gyara kanmu saboda ba kowa ke so ya ga ya lalace ba a harkar rayuwa ta duniya ana so duk yanda kake ya zama na kana da lafiya kana da tunaninka bai gushe ba sakamakon yayin da wannan abu ya matsa to dole za a ga kamar ka lalace ai ba lalace ba ne saboda wasu da dama da lafiyar da damban da kuzarinsu amma rahin taimakon shi yake jawo mana a ga kamar mun koma ba amma daraja Annabi a ci gaba da mana taimako kamar yadda muka saba gani muke kuma kan gani muna godiya Allah saka da alheri Allah ya kara zumunci to Shagon Kosilaye me za ka ce kai ba kafin mu shiga dan cikin program din assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muna
muna godiya da abin da ake yi mana kuda suna taimaka mana kuda na kasa abin da zamu ce gaskiya godiya muke ana taimaka mana da adda da abin da kuda suke mana kuma abin da zamu ce gaskiya ya dole ya muke sai da kuda sun taimaka mana kuma kuda ma abin da muke so a daga taimaka mana zai kawo ci gaba a dangon nan kuda gashi yanzu kuda muna godiya yanzu a cikin wurin da muka rage Allah ya wuce da tariya kafin mu shiga da dai ko Allah ya tafi da su da ikon Allah da fatan Allah da yadda Allah kuda za su yi champion a shekarun nan da ikon Allah muna da sha'awar muna da fari to a wannan karo yanzu kun yi godiya akan sakon da kudawa na ƙasa suka aika kwanaki wanda wani ku 30,000 wani ku 20,000 wani ku 2 to kuma yanzu gashi still an sake sa wata gidauniya ganin wannan kokarin da kuka yi yanzu an yi shekaru ɗan dan ban kudu ba su zo quarter final su hudu ba akan yin final ma babu ba kudi ko daya a wannan karo gashi kuka zo a quarter final mutum hudu ne kudawa rigis bangaren arewa suna da mutum biyu bangaren gurma da suna da mutum biyu to kuma yanzu gashi an kafa wata gidauniya ina ganin kusan tinje ake ambaton sunayen mutane da suka bada kuɗi ina ga kuɗi ya haura 200,000 tun yanzu to kuma ana yin wannan abun ne domin a ga kun sake kwazo da kokari yanzu mutum biyu suka rage a cikin ku an cire mutum biyu sha'aban yanzu kai da yar mage ka rage wannan tara kuɗi ya kake ji yanzu da wannan bayan wancan an riga an yi kun yi godiya gashi kuma yanzu ana tara wani kuɗin ma ba ma a je ƙarshen tarawa a ga nawa bane ya kake ji kuma wani kwarin gwiwa gare ka kuma wani albishir zaka yi su masu tara wannan kuɗin ai gaskiya babban kwarin gwiwa tare yanzu ana tara kuɗin ai jina nake kamar dan doki gaskiya ba karamin kaimi tara kuɗin ne yake mu har ga Allah tun ne yanzu ko gidan nan bai yanzu har ga Allah za a ba ku kuɗin abinci mai kyau za a ba ku kuɗin daki mai kyau zaka cika sha hankalinka a kwance wannan taimakon ba ba karamin taimaka mana yake ba har ga Allah yanzu da ko kai dan ban ma tunani kake in ka ci ka goshi me lissafin ka tunda ba dan wasu kuɗin da zaka dan sa ka ije zaka taimaka wa iyayenka to amma yanzu ana dan mana wannan taimakon zaka cika sha wani dan uwanka zai samu a jikinka hatta wani ba kuɗin da yake kasa da kai zaka samu damar da zaka taimaka ma zaka taimaka wa kanka zaka yi sutura mai kyau zaka cika sha to gaskiya wannan taimakon ba karamin farin ciki muke yi ba wallahi kuma ba karamin ƙara mana ƙarfi muke ba ko da a ce wannan gasa kawinin Allah ya baka nasara kawinin wannan dan kuɗin da ake taimakawa za ta iya yiwuwa wancan dan kuɗin da ka samu ka je ka yi roƙon Allah wannan dan kuɗin da aka taimaka ma za ka iya roƙon Allah da shi wancan za ka iya zuwa ka je ka yi sai wani abin da zai taimaka ma zuwa gaba da kuma ka taimaka iyayenka da yan'uwanka gaskiya muna farin ciki da wannan abin da kuke mana kuma wannan taimakon da ake mana a ci gaba da ƙara yi mana shi don gaskiya yana ɗaya daga cikin ba mu ƙarfin gwiwa da yake yi da ƙara mana kwazo da yake yi a cikin wannan tafiya albishir da za ka yi musu a wannan semi final da ya rage za a yi ranar lahadi wani albishir za ka yi wa su iyayen gidanku kudawa na ce wurin Allah yadda kana ganin za ka faranta musu ni gaskiya babban albishirin da zan musu na wannan final da zan musu in Allah yadda zan faranta musu rai da na yi nasara da ikon biznillahi da za mu yi mini a wannan final din gaskiya albishirin da zamu suke nan su kwantar da hankalinsu su sa hankalinsu a inuwa su sha ruwan sanyi ko zama za su ɗora ɗaya akan ɗaya suna shan ruwa a tsinake in Allah ya yarda don Allah ne yake yi ko da mu muna namu ne Allah ya gama nashi amma in Allah ya yarda dai a yanzu dai gaskiya babu wani wanda za ta haɗa mu da shi a dambe ni ina kallon kamar gani nake kamar na buge shi da ikon Sha'aban karka manta masu kallon ka da sauraron ka za su ce wai Sha'aban ya manta akwai su sarki garkocin do akwai su Ramadan captain kafu ta zafi ya kake hango wayannan wanda kuma su ne kana ganin su su ma ga su nan a tsaye to ai ni duk wayannan ba sa gabana garkocin da ba mu taba da mbar shi ba an hada mu wabe ba sannan Ramadan Allah ne yake dora shi a kaina duk wanda ba da zamu duk dai a gaban ku ake babu damban da duk ba ma damban da yake shan wahala irin dambe na da nashi to kowanne akwai lokacin da Allah zai baka nasara a kansa ni ina danne zuciyata kuma ina karɓar kaddara da in Allah ya dora shi a kaina amma duk damban mu da zamu da shi ko ya gudu ko ya dinga guduwa ko duka ya mar yawa ya rike ni
ko in sumar da shi ya gangame ni duk yanzu kana tunanin captain guda kace captain yana guduwa captain ne shi ni ma captain ne ai ah kai ma to ina ka samu captain din kai anan an jami'an na samu a jami'ar ka samu yanda ya samu captain a jami'ar to ku da da suka baka ko eh amma captain ne to yanzu captain guda bi ana yin captain bi a cikin fili captain din arewa ne ni kuma captain ne a kudu to yanzu za a zo a tantance babban captain kenan gaskiya ne eh da wannan ni ne babban captain ma Allah ya ko sha'aban sha'aban kai wata magana kace Ramadan yana samun nasara akan ka to yanzu ma kariya kai ne ko ko me kake cewa ba wai kariya ne ba ba wai yana samun nasara a kaina ba mun yi wasanni biyu da shi kowanne sai ma wasa ya zo karshe Allah ba shi nasara a kaina wannan karan yanzu ko karfin addu'a ta Allah da ya ta ninka tashi sannan kudawa na kasa baki dai suna ƙara taya mu da addu'a suna ƙara mana garbi wannan ƙarin karfin nasu ya ƙara ninkuwa akan nawa kagan Allah da dola danne nashi kuma baya gabana wallahi ni ba wani dan dambo yanzu da yake gabana za a hada mu da shi wallahi yanzu da ni Allah Allah nake ma ni a hada ni ma da wanda ma ake jin tsoron shi wallahi yanzu kai da shi no da no kuke da shi kisa biye mu damban mu shirye da shi ya min kisa biye kun yi duro hudu eh aka dambo mu yake da shi to me yanzu fatan ka da kamar su mutanen nan wanda yanzu da yawa wasu kudawa suna nan wanda da yawa da wasu sun koma ma bangaren gurin mada saboda ganin cewa kudu ba sa kawo musu result amma yanzu sun ga kudu sun fara kawo musu result dan sun dawo da jin kunne na akwai wani bawan Allah wanda ya turo ma da kudi kwanaki ya ce shi ya koma gurma da amma yanzu ya sa ya dawo kudu saboda ya ga kun fara kawo result wanda farin ciki ka ji a ranka da wannan gaskiya ba karamin farin ciki ne ba tunda shi ma ko da addu'a san aka rasa ai ruwa to ko da addu'a zai ci gaba da yi ai ba karamin nasara ake balle ma kuma yana taimako har da sabon kuna yana turo mana wanda mu ma za mu ci dadi a ran mu kaga shi ma gaskiya ba karamin ba kude bane kishin jin zafin abin da yake faruwa ne shi yasa amma yanzu kaga da yaga amun tashi tsaye su ma sun tashi tsaye muna faranta musu kaga sun ƙara dawowa domin mu ma mu ci gaba da faranta musu su ma suna ƙara ba mu ƙarfin gwiwa gaskiya muna matuƙar farin ciki da wannan shagon ko silaye muna iya cewa bana kana ɗaya daga cikin wanda suka yi gumurzu saboda ka daka da manya-manyan turmi ma'ana ka ga kai da alasa ka ga babban dan bane mai kama da final sannan kuma ƙarshe ka zo ka kamura da karkuwar cindo me ba ku ƙwarin gwiwa hakan na ga ka an yi fata-fata har ka cire alasan kuma garkuwar cindon ma da aka kai ga zagaye na biyu gaskiya abin da ba na ƙwarin gwiwa wannan taimakon da kudawa suka yi mana a ƙasa gaba ɗaya kuma da ana ba mu kudin abinci mai kyau da ɗaki mai kyau wanda ya wadace mu ba za mu je mu ce a ba mu wani ba mu sana'a mu biya ita ta ishe mu abin da za mu ci mu sha ta rufa mana a ciki shike kuma kudawa muna godiya da abin da suke mana gaskiya wannan shekarar mun ji daɗi yanzu ma bayan wannan dan ba akwai dan mun sarauta da yadda Allah kudawa za mu yi kokari da ikon Allah za ku ga mu yi fayin da yadda Allah mu ci nasara kuna harin sarautar ne muna harin sarauta to sha'aban in ba ku manta ba kun san daga inda sarautar nan za ta fito wanda zai zo ya aje takobi fa sarki Ali Kanun Bello ne ya kake gani akwai mai dama-dama a ciki Ali Kanun Bello sarki Ali Kanun Bello lafiya launa sai in dai ba ta da ba sarauta ai dan ban za to amma shagon ku silaye a baya kai wato magana wanda kace matsala ɗaya ce wacce idan kun taka damba da Ali Kanun Bello kake tsoron ta kai ya cafke ka to yanzu yaya idan ya cafke kan zaka bude cafke ka koya ina ai da Allah a damban ma ba za ta kai ma ya ba ta kai cafke ka ba to in ya cafke ka sai dai a ce me Allah ya kiyaye to Allah ya kiyaye din ya koko silaye kenan kuke jin mu da su da shi da Sha'aban da wannan Nura abu na kusa da na ƙarshe akwai wannan bawan Allah kamar wanda na faɗa a farko shi Siraja kuɗi wanda ya ce a baku naira 4,000 a sa muku a cikin wannan gidauniya wacce kuma kofa a buɗe take wanda yanzu za mu sa Nura sakatare zai ƙara karanto wannan account wanda idan aka karanto account ɗin nan in Allah ya so ya yarda kowa zai ji account ɗin da zai tura waɗannan kuɗaɗe wanda za a ba wa kudawa na ƙasa gabaki ɗaya wannan agaji a wannan lokaci Adamu a ƙarshe me gudunmawar ka kai ma wacce za ka ƙara gaya wa su waɗannan bayan Allah wanda suke turo muku da wannan kuɗaɗe a gaskiya bayan Allah alhamdulillah gudunmawa tana zuwa har yadda muka saboda haka alhamdulillah Allah ya ƙara taimaka muku Allah ya ƙara buɗa mu bayan yin samu sannan muna ƙara godiya ga ciyawar ɗan litti Allah ya ƙara ba shi damar rubu ya ƙara ba shi damar kula da aikin
Account number da za a iya sa wannan tallafi shine 8024046982, ma'ana 8024046982. Za a ga sunan Umar Tukur Muhammad Money Point ne. Yawwa, da haka ku daga wannan takarda don yan wasu jama'a su gani. To kamar da kuke gani masu kallon mu, ga ita wannan account number ga tanan Sha'aban ya daga, ita ce suka amince a sanya wannan tallafi a cikin ta. Haka ne, ga wanda Allah ya ba ku ta karanto mana ita masu sauraro, karanto da bakin ka juya ta. Wannan ita ce 8024046982. Umar Tukur Muhammad. To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji wannan account wanda za a sawo wannan tallafi na kudawa na ƙasa gabaki daya, wanda duk suke fadin duniya. In dai kai ba kudi ne, kai ma ba kudin bane ba kai, saboda kokarin da wannan yara suka yi, wato in zaka sawo agaji a wannan account, zaka sawo musu agaji wanda za a hada a yi musu gagarumin biki a Jami'ar Dambe da ke jihar Kano, wanda za a bawa wayannan kudawa da suka yi. Masu kalamar sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu a kowane lokaci insha Allah Rabbi, musamman a wannan kaka da ake ciki a jihar Kano. Bayan gama wannan damben, kuma muna sa ran tsawa damben sarauta, kamar yadda kuka ji sashi abin suna harin damben sarauta da shi da sashi Gwanko Silaye. Sai dai a ƙarshe mun yi wa Sha'aban tambaya, mun ce fa ya duba ya ga inda sarautar nan za ta fito daga hannun sarki Ali Kanun Bello za ta fito. Amma mun dai Sha'aban yana ƙarshe ma ya ce sarkin ya shirya ba. A'a, bai rabe ba ai. Ai, ya ce sarkin ya shirya. Sarkin ya shirya ko? Eh, ya ce sarkin ya shirya. To amma ba, akwai magana guda ɗaya wacce kamar wanda Shagonko Sila ya ce shi ba abu ɗaya yake jin tsoro idan Ali ya cafki mutum. To kai yaya cafkan nan? Idan ya cafka kai ya kake gani? Dambe mai ƙarfi da mai. Eh, idan ya cafka sai dai Allah ya kiyaye kai ma? To ai, ya za ka bari ma ya cafke ka. A, kai ma ba ka bari ya cafke ka ba kenan. Ya ka bari ma ya cafke ka. To da ce in ta ritsa ya cafka, hira ce Allah ya kiyaye. Ai, ka saka zo yi. Eh. Ai, abinda ba ku kawa ka zo yi ba, ya za ka bari ya cafke ka. To masu kallon mu, ana maka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Ku ci gaba da biyo mu, in Allah ya yarda nan gaba za ku ga gagarumin wasan da za a taka a wannan gidan dambe namu na jihar Kano, Jami'ar Dambe, insha Allah Rabbi. Ma'asalam.